ban san ko ka san ana maganan horsepower a mota ba. Ka san kamar normal mota yanzu horsepower ta kamar 200, wannan 700 take. 100 horsepower. Na taba ga ina kallo arewa din ana magana da wani balarabe. Shi zuwa yayi mai da motar shi kamfani aka kara mata horsepower. To wannan ake double din shi. Wannan yanzu horsepower ta 700 ne, ba 250 ba, ba 100 ko ba 400 ba 500 ba, 700. Kafa gaskiya to kaga dole sai in ku za ku saboda kamar da na je wasa Egypt, motar da na yi amfani da na abokina ne, horsepower ta 200 ne. Motocin da na yi wasa da su kuma daga 800, 900, 1000, 1000 da wani abu. Shi yasa da na zo na ce to zan hada mota na an gama, duk lokacin da akwai wasa za mu dauki motar mu je da ita can. So ba sai saboda in ka ce za ka yi hayan mota a can, irin wayannan suna da bala'in tsada sosai. Kuma ka san ana abu da wasan mota har yanzu Najeriya ba ta gama karban abun haka ba. Gaskiya gwamnati ba ta me ake cewa support ba ta mai da hankali a support na kaina ne nake doki abubuwa na inje can sai dai ita ball kawai ta fi damuwa da shi. To shi yasa muke son yanzu, shi yasa muke yanzu muke hada abin saboda a san cewa wasan mota yana faruwa. To shi kenan ba shi mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah gaskiya mun gode sosai.